yi subscribing wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka cikin YouTube. Na rubuta a shafi na Facebook kuma na ji a cikin fatoyin rahama ma na sha magana akan wannan. Da muka yi bayanin cewa kyautar da za su bayar, muna da ruwayoyi daga magabata kamar Umar ibn al-Khattab, kamar Ali ibn Abi Talib, kamar Anas, Abu Barzah al-Aslami, Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda suka zo a cikin littattafai na magabata kamar Musannaf ibn Abi Shayba, Sunan al-Kubra na Baihaqi, da kuma wasu daga cikin malamai manya suka rubuta a littattafansu kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. A ciki duk suna nuna cewa abinda ya shafi abinda za a baka a cikin irin wannan idi nasu, ba ma su kadai ba har na maguzawa, abinda za su baka na kyauta inda bai danganci yanka ba to kana iya karba, wata ganima ce Allah ya kawo maka. Saboda haka su je can da bikin su, kai kuma karba abinda suka baka ka amfana da shi, wanda ba shi da alaka da taya murna. Sun bambance tsakanin wannan da abin da ya shafi taya su murna da tarayya da su cikin farin ciki da wannan ranar, inda ba a samu wani sabani ba cikin malamai. Duka mazhabobin nan guda hudu da aka sani waɗanda su ne ake bi a duk duniya, mazhabar Abu Hanifa da ta Imam Malik, da mazhabar Shafi'i da mazhabar Imam Ahmad, da malaman da suke karkashin waɗannan mazhabobi, ba su da wani sabani dangane da haramcin mutum ya yi tarayya da su wajen nuna farin ciki da wannan rana, saboda akwai bambanci tsakanin abin da ya shafi zamantakewa ta yau da gobe da kuma abin da ya shafi aqida, wadda Allah subhanahu wata'ala yayi bayanin aqida ta gaskiya da kuma bayanin aqida da ba ta gaskiya ba. Duk wanda yake cikin abin da yake saban Allah ne, baya halatta ka taya shi murna da wannan saban Allah da yake yi, koda kuwa saban Allah ne bai kai ga kafirci ba. A ce wani yana da ranar da yake ta shan giyarsa, in ta zagayo ka taya shi murna, ranar shaye-shayensa ta zagayo, ina jin babu wani wanda zai ce hakan da za ka yi abu ne mai kyau. Ko ranar zinace-zinacensa, mazinaci ne ka taya shi yayin da yake cikin wannan harka ta saban Allah, ko barawo ko wani abu mai kama da haka. Ko saban Allah ne baya halatta ka nuna farin ciki da cewa ranar saba wa Allah ta zagayo, don haka kana taya masu saban Allah farin ciki akan saban Allah. Ba na jin akwai wani musulmi da zuciyarsa za ta faɗa masa yin hakan daidai ne. To bare kuma abin da yake kafirci ma ba ƙarami ba, domin kafircin jingina wa Allah ɗa wani daga cikin manya-manyan kafirci. Allah subhanahu wata'ala cewa yi takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahmani 'abda. Haka ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi yadda sama da ƙasa suke fusata yayin da za a ce Allah yana da ɗa. Allah ce takadu as-samawati yatafattarna minhu, sama ta kusa ta tsatsage saboda wannan magana mummuna. Watan shaqqul ardu, ƙasa ta kece, wata khirrul jibali hadda, dawar watsu su rushe su rugurugu, an da ar-rahmani walada, saboda sun yi da'awar Allah yana da ɗa. wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, ba kuma zai taba yiwa ba zai taba yiwa ba Allah ce a ce ya rikida. Haka ubangiji subhanahu wataala ya suranta mana yadda dukkan manyan halittun Allah hankalinsu kan tashi yayin da za a jingina wa Allah da. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga ubangiji subhanahu wataala yana cewa yasubbu ibn adam wa ma yanbaghi lahu dhalik. Dan adam yana zagi na, bai kuma dace ya zage ni ba. Yana cewa ina da da alhalin ba ni da da, yana cewa ina da mata alhalin ba ni da mata.
wato cewa Allah yana da ɗa zagin Allah ne. A ce kuma wani ya yi fatawar cewa babu laifi ranar da za a yi wani zumi aƙidar Allah ya haihu zai zo yana wannan murna, kai kuma kana taya shi murna, kuma sunanka musulmi. Ana jin akwai wanda ya san shari'ar musulunci da girman aƙida da take. Babu wani cin karo tsakanin aƙidarka da aƙidarsa. Ba a ce ka hana shi ba wanda ya ce ka hana shi ko ka tada hankali saboda yana yi, amma ka sani cewa a sha'anin aƙida babu magana tarayya. Dan zaka ji wasu suna cewa har ma daga wanda suke da'awar malinta cewa to mutanen nan fa mu fa in ranar sallar mu ta zo suna taya mu murna, amma su tasu ta zo mu ki taya su murna. To kaga anan yana daukan addini kamar ka bani ne in baka, kamar wata musanya ce, kayi min nima in yi maka. Sauraka kana ziyartar masallaci nima in rika ziyartar coci. Saboda ba zai yiwu muna zaune tare kana zuwa ka ziyara masallacin mu kuma ki zuwa ziyartar coci. Wannan ba tunani bane na wanda ya san girman aqidar musulunci. Aqidar kace ta nuna cewa wannan abu ba karamin laifi ake wa Allah ba. Saboda akwai bambanci tsakanin ka ba shi da lafiya ka je ka dubo shi, yana buƙatar wani taimako ka taimaka masa, ka yi masa ihsani ka kyautata masa, wannan ba shi da alaka da wannan. Dan wasu da su ce maka ai Allah ya ce la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Cewa Allah bai hana ku yi musu alheri ba. Na babu talazum, babu wata alaka tsakanin wannan abin da muke magana akan sa da kuma kyautata musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya dubo ba yahudi da bashi da lafiya, wannan ba aqida sai gurbata ba, dan aqida sa ce ma ta ce je ya duba mara lafiya. Don haka abinda ubangiji ya umarce shi ne da shi yayi. Zai karbi kyautar su, annabi ya karbi kyautar wadanda ba musulmi ba, ya karbi kyautar al-muqawqis na ba musulmi bane, zai ba su kyauta. Shi ma in ta kama annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da mahaifiyar Asma binta Abi Bakar ta zo Madina tana neman yarta ta taimaka mata, ta ce ba za ta yi ba sai ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce da ita sili ummaki, kyauta ta mahaifiyarki. Saboda dan ka dauka kyauta ka ba wanda ba musulmi ba laifi bane, sai idan ka san cewa abinda zaka bashi zai yaki musulunci da shi, to wannan shi zai hana ka bashi. Amma in bukata ce ta sa ka taimaka masa, bar Allah cewa ma in kudin zakka ma in an kula cewa zai yi amfani wajen jawo hankalinsu a basu, za su shiga cikin wal mu'allafati qulubuhum. Amma wanda duk bai ci karo da wani abu na addinin ka ba, bai ci karo da komai na aqidar ka ba. Bal mu muna cewa ma inda zai ce maka assalamu alaikum ka amsa masa, wannan ita ce magana mafi rinjayi. Idan suka ce maka assalamu alaikum kai maka ce assalamu alaikum, ba laifi bane. Amma abin da ya shafi taya shi murna akan saban Allah, wannan abu ne wanda kamar kaga wani yana sujjada a gaban gunkinsa kana taya shi murna da wannan abin da yake. Balgara wancan da wannan mai sujjada a gaban gunkinsa ya fi sauki a gurin Allah akan wanda zai cewa Allah yana da da. Saboda akwai bambanci. Musulunci ba wai addini bane da shi ana shi addinin ya je abin da yake so nan shi ya ga dama. In ya ce yana taya ka murna ne saboda kai ma ka taya shi murna, ce to da ya aje taya shi abin dinsa. Kuma kai kan gaskiya kake, baka shakkar abin da kake kansa gaskiya ne, baka dan ya taya ka murna akan abin da yake gaskiya ne, kai kana so ma ya zo ya bi, amma kai ka so ka bi shi ba ka so ka bi shi ba. To amma an ji an dauko wata fatawa ta wasu ina jin ko ta wani malamin Azhar ne wanda yake cewa rashin fahimtar addini ne, rashin waye, rashin sanin nassi ne, kaza a ce ba za a taya su murna ba bayan ana zaune tare. Ya za ana zaune tare, wani ma dan uwanka ne, wani ma jini ya hada kai musulmi shi ba musulmi ba, kuma shi kai naka yazo ka taya shi murna, kai masa bayani. In lokacin yayi sai kai masa bayani, bal kafin ma lokacin yayi sai ka ce to kada ka ga Kirsimeti ya zo ka ga ban taya ka bayan maka happy Christmas ba. Ni a waje na wani doka ce a addini na, amma ba don ina da matsala da kai ba ni da wata matsala da kai.
saboda za mu ci gaba da mu'amalar mu, amma kai mun hakuri ba za ka ji happy Christmas a baki na sai ya kasa fahimtar ka sai kasa fahimtar ka ba. A da can ba a ma tunanin haka za ta faru, don lokacin musulunci yana da ƙarfi, amma yanzu da musulmin suka yi rauni, wasu ma har sun kai wato jin kunya ma suke in sun je wani guri su nuna su musulmi ne. Zai canza cigar, sai canza, inda zai canza sunansa ma akwai ma masu canza sunan kada a ɗauka shi musulmi ne. To da duk rauni ne ya kawo haka, amma ba wannan ce koyarwa musulmi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Yahudawa, ya zauna da waɗanda ba Yahudawa, amma ba a taɓa jin ko sau ɗaya, duk yadda aka ruwaito mana yadda yake kyautata musu, ba a taɓa ji ko sau ɗaya ya aika musu wani gaisuwa ta taya murna a bukukuwan su ba. Kuma annabi ba a ce ya hana su ba, annabi ba a ce ya hana Yahudawa yin bukukuwan su a cikin garin Madina, suna yin bukukuwan su in ya zagayo, amma ba a taɓa ji ko sau ɗaya an ce annabi ya aika ma wani ba Yahude ko wani ba Nasare murnar zagayowar abin nan ɗinsa ba. Inda a ce ana hakan da annabi zai ya fi kowa son kyautata ma waɗanda suke yake tare da su, ya fi son kowa zaman lafiya, shi ya zo da addinin zaman lafiya. Sau da ka ba rashin zaman lafiya bane don ka kiyaye aƙidarka, kada ka fada cikin wani haɗarin da Allah zai kama ka. Ga mutumin da zai yi musu murna, zai taya su murna, idan yana taya su murnar akan saban Allah ne, akan wannan cewa Allah ya wannan kafirci ne. Idan kuma yana taya su murna ne saboda irin wannan hujjojin da muke a faɗa, ana zaune lafiya, ni ba su ni dai kawai na gaya musu ne dan mujamala, nuna musu dai ba wata matsala tsakanin mu, wannan ba za a ce ya kafirta ba, saboda ba dan wannan aqidar yake taya su murna ba, amma yayi abin da yake saban Allah ne. Saboda wannan shine karin bayanin da muka so mu yi, saboda yawanci ana ta tambaya game da wannan.